Jama'a masu kallon mu barkanmu da yau. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan filin namu na StarSpecial wanda muke gabatar muku daga wannan tasha tamu ta daɗin kowa wanda kuma a koyaushe ne Abdulrahman Bako nake gabatarwa. To a yau kuma baƙonmu na yau wato shine mai girma mataimakin gwamnan jihar Jigawa wato mai girma Alhaji Ibrahim H Hadejia. Ranka ya daɗe muna maka barka da zuwa wannan filin namu. To mai girma mataimakin gwamna dai kun kawo ziyarar aiki nan kasar Sin wato China. To zan so da bakinka ka gaya wa masu kallon mu dalilan da ya kawo ku ko kuma dalili da ya kawo ku wannan ƙasa ta China. To dalilin da ya kawo mu ƙasar China wato mun zo mu yi kashi biyu na wata yarjejeniya ne da aka yi da ƙasar Najeriya da ita ƙasar China. Idan baka manta ba kwanakin ba mai girma shugaban kasa janar Muhammadu Buhari ya je kasar Afirka ta kudu inda ya halarci wani taro na ƙara danƙon zumunci tsakanin ƙasar China da ƙasashen Afirka gaba ɗaya. To a nan ne aka fara tattauna wato wasu manufofi na bunƙasa aikin noma wanda bayan ya dawo akwai kamfanin da wato kasar Sin ta kafa shi musamman saboda a ƙara haɓaka aikin gona tsakanin kasar Sin da kasar Najeriya ko kuma kasar Sin da kasashen nahiyar Afirka wato shine Kamako China Africa Manufacturing Corporation wanda akwai wani asusun kuɗi da ake kira Africa Development Fund wanda akalla a kasar an ware kaman dala biliyan 3 wanda za a taimaka ma a Najeriya da shi. Abin da suka fara dibawa shine wato yanda za a ƙara haɓaka harkar noma wato ta fannin mechanization wato amfani da injina da na'urori irin su katafila irin su bulldozer da sauransu. To a cikin wannan ne da an fara yin yarjejeniya da kasashe a jihohi kamar guda 4 musamman jihohin da suka samu kansu cikin halin tashin hankali wato north east. To a hankali aka haɓaka abin aka buɗa shi ga jihohi wanda suke da sha'awa. To shine muka zo ƙasar Sin domin mu ziyarci wannan factory na wanda ake cewa YTO wanda yake cikin naganin a nan nahiyar Asia gaba daya babu kamfani da ya fi shi yanzu tashe ko kuma fidda na'urori irin na gona wato irin su tractor kenan irin su bulldozer da dai sauransu. To mun zo musamman domin mu ga irin abubuwan da suke kerawa kuma mu tattauna da su bisa irin yarjejeniyar da za a yi tsakaninsu da jihohin da suka zaɓi su shiga cikin wannan tsari nasu. To a tafiyar da kuka yi zuwa wannan kamfani ka hango wani abu ko kuma ka ga wani abu da zai amfani jama'ar Najeriya a wannan tafiyar da kuka yi? Wadai da gaske. Na farko kamar yadda tarihinsu ya nuna ina ganin kamar a da shekara kamar 50 zuwa 60 da suka wuce watakila Najeriya ma ta fi China ci gaba wajen harkar noma. Amma Allah da ikonsa yau China duk da yake duk duniya ba kasar da ke ta yawar mutane suna da kamar mutane biliyan 1 da miliyan 300 amma a yau da ƙyar suke ciyar da kansu sun kai matsayin da yanzu suna ciyar da kansu ba sa shigo da duk wani nau'i na abinci da za a ci ana bukata kuma har suna fidda wani waje. Wannan sun samu wannan ci gaba ne a cikin shekara kamar 55 domin kamar yadda suka nuna mana da shi wannan kamfani yanzu wanda a yanzu ya kai level din da wato duk minti 3 suna kera tractor ko mashin guda daya suna kera kamar traktoci kamar 200,000 a shekara. Tare aka kafa su da wani kamfani da ake ce ma NTM wato nake ji 1981 ko S2 wanda ke Kano kenan wato wanda ake ce ma kamfanin Fiat. Su ma da kamfanin Fiat suka zo Najeriya a lokacin suka zo nan wannan gari na Loyang suka hada karfi da karfe da mutanen China suka buɗe wannan kamfani na hada ƙerarin traktoci
to Allah da ikonsa su har sun kirkiro da nasu, sun riga sun rabu da maganar dangantaka da su kamfanin Fiat na Italy, kuma suna kera tractor kala ya kai kamar guda 15. Saboda haka mun ga irin wato amfani da mai da hankali akan abu yake jawowa. Sun mai da hankali akan gona, sun ba harkar noma muhimmanci, kuma shi yasa za ka ga wato abinda suka kirkiro a China, abinda suke ce ma wato agricultural mechanization system, shine shi harkar noma da ake son a bunƙasa shi da irin wannan mashina ba a yin shi da wasa. Ba za ka ce kamar yanzu akan so jihohi suna show traktoci daga China, sai a zo nan a sayi trakta guda 300, guda 500, wasu su sai har 1000 a je a raba manoma, ba tare da an yi tunanin ya za a yi supportin wannan kaya da aka kawo da kayan gyara ko da support ba. To su abin da suke a nan, duk inda aka ce an kai trakta to ana kai ta da wato kayan support ɗinta. A nan China suna da wato wurin gyara ko kuma wurin sai da spare part na trakta ya kai 1000. Duk inda aka ce an sai da trakta da ta wuce 50 ko 60, to za a buɗe wurin kuma da duk abin da ya samu traktar nan cikin gaggawa za a je a gyara da kayan da ya kamace ta. To abin da muke so mu yi a Najeriya kenan. Suna son su buɗe wato wurin haɗa trakta ɗin a wuri 2 a Najeriya. Sun yi magana da Ahmadu Bello University, ina ganin za a buɗe ɗaya a nan. Sannan duk jihar da ta shiga wannan yarjejeniya da su za su buɗe wato abin da suke ce ma depo na spare part guda 3 a wannan jiha, da kuma wurin gyaran traktan zai kai kamar guda 12. Akalla a kasar duk inda aka ce mashin ɗin suna aiki, to duk abin da ya same shi ba sa son a wuce kwana 2 an samu abin da za a gyara shi. Ba kawai in abu ya lallace ka kasa gyarawa kuma a yadda shi a yi ta kukan cewa kayan wuri kaza ba su da kyau ba. To su waɗannan traktoci da kuke ƙoƙari za a siya a kai Najeriya, duba ga irin yadda gwamnatocin baya suka yi ta yi, ana ta siyo traktocin amma mutane ba sa ganin amfanin ko kuma alfanun waɗannan traktocin, ana kawowa amma ma sai ka rasa inda ma su kai. To wani irin shiri wannan gwamnati taku take yi domin ganin cewa waɗannan kayayyakin aiki idan an siya an yi amfani da su kuma ta hanyoyin da ya kamata? Na farko gaskiya ka faɗa, da yawa an sha irin wannan tsari, to amma da abin da ka sa son zuciya, ka sa siyasa, ka sa alfarma a ciki, to dama ba za ka ga tasirin shi ba. A galibi in aka sayi trakta a da, gwamnati ta kan saya ta rage farashinsu. In aka sayi abu miliyan 5 sai a ce to an rage manoma zuwa miliyan 3. Zuwa wannan dan ragi da ake yi sai ka ga wato ana ta cincirin do wurin karban wannan trakta. Na farko dai wanda suka karba ba niyyar aikin gona za su yi da ita ba, wasu za su karba su je su saida ta a kudinta na kasuwa su ci riba. To wanda ma yama da kyau kenan, wani in ya karba ma in ya saida din ba zai dawo da kudin, ana yi shi ne magana kaman bashi na shekara 5. Zan baka misali, a Jigawa akwai trakta ta 250 yanzu haka wanda muka zo muka tadda an ba mutane, amma akalla a kasar bai fi mutum 17 bane kawai za a iya cewa sun biya wannan kudin trakta din. To daga tsarin da muka dauko shine idan aka kawo wannan traktoci, na farko dai ba dole sai kana da trakta za ta yi ma aiki a gonarka ba. Wani gonar shi ma bata kai a ce ya sai trakta din ba, saboda haka za a tara manoma a yi forming abin da ake cewa cooperative, sannan mu shi abin a kasuwance. Yau haka in kana da trakta za ka ba da hayarta, to na tabbatar maka yana cikin harkokin da suka fi kowace harka riba yanzu haka a harkar noma. So manomi mai a ce ya fidda miliyan 5 ya sayi trakta yana da hekta 2, muna iya kawo tsarin da za a ce sun haɗa ƙarfi da shi da makwabcinsa. Idan suka haɗawa ka samu gona kamar mai girman hekta 20 ko hekta 50, to ana iya aranjin a ba su hayar trakta, a biya kuɗin haya, ta zo ta yi masa aiki a lokacin da ake bukatanta. In huda za ta yi, in ta da ƙasa za ta yi, duk abin da suke bukata ta zo ta yi masa aiki, su biya kuɗin hayar wannan trakta. Idan da tallafi da gwamnati za ta iya badawa, wataƙila mu rage masu wani abu a cikin wannan kuɗin haya, ko kuma ta yi maka aiki ba za ka biya ba sai lokacin da kayan da ka shuka ya tsiro, ka girbe, ka saida, sai gwamnati ta karɓi kuɗin hayan wannan trakta ɗin a ciki. Wanda kuma gonarsa ta kai girman a ce ya sayi trakta ɗin, to alhamdulillahi ana iya masa sauki
ya saya da kayan aikinta domin ya je aiki a gonarsa. Abin da ya bukatar da ake so a biya ya zama da duk inda ake harkar noma an yi amfani da wannan mashina domin a bunƙasa abin da ake yi da. To ana ta maganganu akan noma da siyo kayan aiki wato na noma. To gwamnati wani irin kokari take yi na ganin cewa bayan an gama noman nan, ko kuma wani hanyoyi gwamnati za ta bi na ganin cewa amfanin gonar an yi amfani da su ta hanyar da ya dace, an kuma taimaka wa manoma ganin cewa sun ci gaba da noma wannan duk abin da mutum yake nomawa a gonar shi? To na farko mu da a Jigawa kamar abin da muke yi, muna da abin da muke cewa cluster program. Cluster program ɗin shine ka jibi ƙasarka ta jiha ka gaba ɗaya, ka auna ƙasarka ka ware bisa ga bincike irin na bature na zamani a ƙasarka wani irin taki take bukata, wani abu za ka shuka wanda ya fi dacewa da wannan ƙasa. Sannan in ka jiba sai ka tattara mutane da suke wannan yankin, wato a yi ƙungiyoyi ko a yi ƙungiya babba guda ɗaya wanda gwamnati za ta taimaka musu da wannan abin da ya dace a noma, kuma gwamnati ta taimaka musu da duk abin da ake bukata. In kana maganar ko maganin kwari, in kana maganar su taki, a ba su a tabbata an samu wato amfanin gona mai inganci. Sannan daga baya tunda wato an iya ba abin da dama, kafin ma su shuka wannan abu an riga an samo kasuwa ko an samu wanda zai saya. In abu ne da ake sarrafawa a cikin gida, an yi magana directly da kamfani, an cire dillalai domin su ma manoman su samu wato amfanin abin da suka shuka. Ba ka shuka abu ka saida shi buhu 10,000 wani ya dauka a kai Lagos sai da 17,000 ba. Na biyu, in abu ne da ake fita da shi waje, shi ma za a samu musu kasuwa a can. Yanzu kamar magana nake maka, ko daga nan kasar Sin sun nuna mana bukatar cewa duk abin da za a iya nomawa, idan har ya isa a gida akwai surplus ko ƙari wanda mu ba za mu iya sarrafawa ba, to su a shirye suke su sai duk abin da ya kamata a ce an shuka a wannan gonaki. Sun ba mu irin bukatunsu kuma mun ga ya dace da mu dama irin abin da ake shukawa. So dama amfanin abin kenan. Na farko a bunƙasa noma. Akwai yanzu abin da za ka shuka, da in ka shuka ka samu tan 3 tan 4 a shekara shikenan. Yanzu an kawo maka iri, an kawo maka tsarin noma da za ka samu tan 10. Ba kuma haka ba, idan aka hada hadda gonar rani aka sa irrigation, za ka ninka so 2 ko so 3. Haka kana iya samun tan 20. Ka tashi ga tan 2 ko tan 3 ka koma tan 20. Wannan kaga ninki ba ninki ne akan abin da kake samu. Saboda haka shine wannan cluster program da muke yi. Banda manya-manyan manoma da suke shigowa ana ba su filin da ya ishe su, irin su Dangote wanda ke zai noman shinkafa, akwai Lee Group wanda za su yi noman suga. Idan ka zo ka ce mana kana bukatar hekta 20,000, sai mu ce to ba za mu iya baka 20,000 ba, ga hekta 8,000 ko hekta 10,000. Balan na hekta 10,000 kuma manoma masu wannan gonakin za mu haɗa ka da su a yarjejeniya, su noma maka abin da kake nema, shi factory ɗinka ya sarrafa. To saboda harka irin ta zamani, duk abin da aka ce ya bunƙasa ya yi yawa, to an fi samun amfaninsa. Su makwabcin irin wannan tsari, makwabta da suke noma a wurin, za su amfana ga irin ingancin da za a kawo cikin wannan tsari. Sannan su ma za mu ba su damar su haɗa kansu. Yau a ce kana da eka 1, wannan na da eka 2, idan kuka taru kuka tada hekta mai ɗan dama, to duk abin da ake a wancan gonar shi ma za a tattaro a yi muku, don kuma ku ci moriyar wannan tsari insha Allah. To zan iya tunawa lokacin da mai girma gwamna Badar yake yakin neman zaɓe, wato ya yi alƙawarruka da dama na taimakawa wajen bunƙasa harkar noma, musamman noman wato riɗi da shinkafa da sauransu. To a halin yanzu ko akwai wani abu a ƙasa da za ku iya nuna wa jama'a a jihar Jigawa na wannan alƙawarruka da mai girma gwamna yi? Kwarai da gaske, daga hawan gwamnatin Badar zuwa yanzu, kaga wato an kamar yadda nake gaya maka, gona ta Dangote wanda yake sanya harkar shinkafa da suga, wanda akalla a kasar da bakinsa ya ce shekarar su 11 yana neman ya kawo irin wannan investment Jigawa, amma watakila Allah bai yi ba sai wannan karni. Watakila saboda shi ma gona dan kasuwa ne, tunaninsa ya zo daidai, saboda haka ya je ya same shi, ya nuna musu mahimmancin a gaggauta kawo wani abu, kuma duk wani goyon baya da yake nema a matsayinsa na mai kawo hannun jari,
an bashi. Bai fi wata ɗaya ba muka je aka yi launching hekta 200 ta farko, wato ta outgrower scheme, wanda nake gaya maka abin da yake nema ba mu bashi gaba ɗaya ba. Mun ware wani abu wanda su ma manoman jihar Jigawa za su haɗa kansu su shuka masa domin ya samu galabar wannan al'amari. To an yi launching hekta 200 yau wata ɗaya. Akwai Lee Group wanda in ka san su a Kano suna da kumfannuka na yin takalma da sauransu a wajen abin nan. To su ma an ba su hekta kamar 8,000. An samu su outgrower ta kamar hekta wata 8,000 za su yi noman siga. Akwai Dansa Foods wanda za su shigo su yi neman tumatir. Suna da factory na tumatir a Kano a Kadawa. Suna son su buɗe wani a Jigawa in za su samu yanda suke so. Banda wannan cluster program da nake gaya maka, yanzu haka mun haɗa manoma sun kai 157 wanda suka tashi kamar hekta 3,000 aka fara noman riɗi a wannan cluster ɗin, abin da ya kama daga ƙasar Gumal wajen su Mai Gatari ya dawo ta Gagarawa ya shigo har Malamadori. Duka wannan area ana riɗi kuma riɗin yana kyau a wurin. Saboda haka muna fata cewa idan aka samu kyakkyawan sakamako, watakila mu bunƙasa abin ya kai kamar hekta 10,000. So kuma irin wannan tsari da muke so mu ɗauko shi mu kawo shi domin sauran manoma wanda suke noma. Kamar da na gaya maka, ba dole a ce ko ina a Jigawa sai ana noma abin da ake cewa mechanized ko industrial farming ba. Shi ma ƙaramin manomi wanda yake shuka hekta 1 hekta 2, muna son duk amfanin da babban manomi zai samu shi ma ya zama ya samu ya ci moriyar wannan tsari insha Allah. To shi wannan noma da muke ta magana akai, wato wani irin abubuwa kuke yi na ganin cewa kun samarwa da matasa aikin yi ta wannan wato aikin noma, ganin cewa akwai matasa da dama ba ma na jihar Jigawa ba kawai, har ma Najeriya baki ɗaya da ba su da aikin yi, ko ma sun yi karatu ne sun gama ko ma ba su yi ba. To wani irin abu kuke domin ganin kun shigar da su cikin wannan tsari naku? To alhamdulillah, da kan gaskiya matasa sukan kyamaci harkar noma saboda ana mashi kallon wata sana'a ce ta dattawa ko da tsofaffi. To amma yanzu an kawo wani juyi wanda shi kan shi noma ya zama harkar kasuwanci, kuma mun zo mun tadda already matasa da kansa suna zuwa suna nema, wani ya samu gonar iyayensa, wani ya ari gona, wani ya haya da kudinsa ya fidda ya hayan eka 1 eka 2 domin ya shuka abin da ake bukata, ko ya noman rani a sai da abin nan. Saboda yanzu aka sa jari na 100,000 a noma samu kamar 250 ko 300. So kaga tun da abin ya zama harka ta kasuwanci, yanzu ba sai ka kai ruwa rana kana neman ka sa matasa a ciki, su da kansu suke zuwa suna nuna sha'awa. Kuma a cluster program da muke, duk inda muka samu wato gona ko fili mallakar gwamnati, muna tsaga shi ma kashi-kashi domin matasa da suke wannan area mu kawo su musasa a cikin wannan harka. Wannan kuma banda wato ayyuka da na gona da kuma ayyuka da ya shafi harkar noma da irin wannan manya-manyan investment za su kawo. Yau aka ce maka ka samu mutum zai kashe kamar dalar Amerika miliyan 240 ya gina factory na shinkafa a wurin. Tun kafin a ce an fara shuka shinkafar, matasa za su fara samun moriya saboda ayyukan da za su samu wurin ginin shi factory din kanshi. To wannan cikin abubuwan da muke ji ba, akwai tsari da muke da shi da wato hukumar DFID, wani program da suke ce ma mafita, wanda za su zo su bincike akan matasan area ko matasan Jigawa wani irin wato level suka kai na iya sana'a ko na aikin hannu. Wannan suna son su danganta shi da irin ayyukan da za a zo a bukata. Yau aka ce maka mai zuga hannun jari zai zo Jigawa, zai kashe kaza, yana neman ma'aikata kaza, yana neman labor kaza, yana neman bricklayer da electrician. To a bincika a cikin matasan area din nan su waye za su iya, wanda kuma ba za su iya ba ko kuma sun kai wani matsayi ne ana sa karasa, to da mu da su za mu haɗa kuɗi a ba su training a yanda idan mutum ya zo yana neman aika, ba za ka ɗauko mana ma'aikata daga Lagos ko mai electrician ko bricklayer ka zo ka ce za ka zo mana da shi, mu muna da shi. Sai abin da muka rasa ko kuma yaran mu suka kasa yi ko ba su kai wannan level din ba, shine za mu yarda cikin yarjejeniya a ce to shikenan ba mu da wuri kaza ko kuma mu muna da guda 100 kana buƙatar 200,
ka kawo cikan zo su yi aiki a Jigawa. Tun da aka fara gwamnatin APC kusan ko da yaushe maganar gwamnati noma. To shin babu wasu hanyoyi ne a jihar ka ko kuma Najeriya baki ɗaya da za a iya haɓaka wato tattalin arzikin Najeriya sai ta hanyar noma? To ai noma ne idan ka lura yau ka je jiha kamar Jigawa, ka je Zamfara, ka tafi watakila irin su Gombe su Bauchi, sai ka ga wato kashi 90 cikin 100 na mutane da suke zaune a wani abin da manoma ne. So haka babu wani abu da za ka haɓaka shi ko ka bunƙasa shi ya taɓa mutane kamar aikin noma. Kuma noma har yanzu duk da yake ana cewa wato mai shi ne da Najeriya ta dogara da shi wurin kawo kuɗin shiga. Akwai abin da ake bature ke cewa GDP, wato actual production da yake involving mutane. Har yanzu noma a Najeriya ya fi mai wato haɓaka ko kuma taɓa rayuwar mutane, saboda tsabar mutanen da suka dukufa suke noma. To duk abin da za ka yi ta harkar noma kuwa ba za ka yi asarar shi ba. Kuma noman nan da shi aka dogara, ƙasashe da yawa har yanzu da shi suka dogara. Wannan baka misali kamar ƙasar China, kamar yadda suke nuna mana tarihinsu a lokacin da Najeriya ta samu independence, wanda da wayanmu watakila ma akwai tractor a Najeriya a lokacin. Su ba wannan garmar shanu ke ja ba, sojoji suke kamawa da karfin tsiya suna janta. A ce mutum ya taso daga wannan matsayi ya zo yanzu har ya kai level din da ya mai da noma, saboda su ma wato kashin bayan tattalin arzikinsu noma ne, da shi aka fara har suka bude suka fara yin wasu abubuwa. Kuma babu abin takaici yau a ce ƙasa kamar Najeriya, kamar yadda su suke gani a nan suna da harkar kankara, suna da ƙasa mai rauni, suna da kaza, sun je Afirka ko sun je Najeriya, ga ƙasa Allah ya bamu, ga filin noman, amma har yanzu mun kasa ciyar da kanmu sai an ware maƙudan kuɗi ana shigo da abinci a kullum, wanda shi ne ya jawo wato karyewar tattalin arziki. Yana cikin dalilan da suka jawo karyewar tattalin arzikin Najeriya. Ya kawo tashin dala na yau ana shigo da shinkafa ta fita biliyan 12 a duk shekara, ana shigo da orange juice, ana shigo da abubuwan da a bayan gidanka ma in ka shuka za su tsoro, amma wato mun dogara da abin nan. Saboda haka dole ne mu mai da hankali kan noma, saboda a yanzu haka babu abin da za ka yi ka inganta shi ya taɓa rayuwar mutane kamar noma, babu shi. Zan so a ce mu dan taba harkar ilimi a wato a jihar Jigawa. Wani irin abu gwamnatin ka ta yi domin ganin ta dan haɓaka ko kuma in ce ta haɓaka ilimi ga wato jihar Jigawa tun daga hawan ku zuwa yanzu? Daga hawan mu zuwa yanzu abin da muka gano a harkar ilimi wato muna da matsala na malamai. So da yawa za ka ga duk inda ka je ana ta gina azuzuwa. Gwamnatin tarayya ta ware kudade, a ce akwai tet fund, akwai kaza, akwai subeb wanda ake ba jihohi tallafi suna inganta makarantu, suna gina azuzuwa. To amma mu da abin da muka gano ba matsalar aji bane ko kuma matsalar yara da ba sa cikin makaranta. Yau ka ce ka kawo wani tsari da za ka ƙara enrollment ko kuma shiga makaranta na yara 100,000, ba ka da malaman da za su koyar da su, babu inganci a harkar koyarwa kwata-kwata. So da haka duk abin da za ka yi ka gyara makaranta ko ka sa yau duk in ka waye gari a Jigawa ka ce duk yaron da ke Jigawa yana makaranta, yana da kujerar da zai zauna, yana da aji, to idan ba malamin da zai koyar da shi kana da matsala. To wannan mun diba na farko yanzu akwai abin da tsari da muke yi na amfani da na'urori, wato abin da ake ce ma online education ko e-education, wanda za ka yi amfani da na'ura. Malami ɗaya kwakwara da za ka je ka kawo, ko daga ina za ka kawo shi, ko daga ingila za ka kawo malami da mai zai turanci, to ka biya shi ka kawo shi ka sa makarantunka a sa na'urorin da watakila malamin nan sai ya koyar da azuzuwa kamar 20 ko 30. Saboda gaskiya muna da matsala, kuma wannan matsalar ba ta shafi Jigawa ba, ta shafi arewa gaba ɗaya, ko in ce ta shafi Najeriya. Babu malaman makaranta kwata-kwata a cikin tsarin ilimi na Najeriya yanzu haka. Akwai makarantu wato na kuɗi sun yi yawa saboda mutane sun mai da abin kamar kasuwanci. Suna haka duk wani malami na kirki wanda yake koyarwa a makarantar gwamnati sun je sun tsakulo shi, sun ninka mai kuɗin shi, ya koma makarantar kuɗi. Suna haka an bar malamai makarantun gwamnati, babu wannan malamai. Kuma yanzu in ka ba da sanarwa kamar yadda Kaduna kwanakin ba da shi tana neman wajen malamai 17,000. Shi karantarwa ko kuma malinta a makaranta
shi ma wani fanni ne na ilimi daban. Yau dan na yi biology ko na yi physics ko na yi chemistry na yi graduating, kawai ba za ka ce dan na samu first class a chemistry sai in je in koyar da chemistry ba. Akwai fannin koyarwa daban wanda sai amin wannan tsari sannan na iya koyar ma yaro shi ma ya fahimta. To mun bar wannan, so da haka dole ne mu mai da hankali wanda abin da muka yi fokusin a kai kenan. Na biyu akwai fannoni da muka ɗauka muka ba su muhimmanci, irin kamar fannin likita, fannin nasin, ana gina makarantar nasin additional guda ɗaya. Sannan akwai yara da aka ware wanda shi ma mun yi yarjejeniya da ƙasar Sin, za a kawo su a nan, za su kai yara kamar 240 a koya musu harkar likita a cikin shekara 5. Mutane suna cewa don me za mu ɗauki yara mu kawo su abin da muka gane shine wato abin da za ka biya ka kashe ma yaro a Najeriya ya karanta medicine shekara 5 a private university bai fi ka ɗauki kashi 30 cikin shi ba in ka kawo nan da tallafin da gwamnati za ta bada ya yi karatu a nan shekara 5 ya koma ya zama likita. So inda muka dosa kenan harkar ilimi. To a ƙarshe kuma wani kira za ka yi ga wato 'yan jihar Jigawa ko kuma 'yan Najeriya ma baki ɗaya, ganin cewa an goya muku baya ta wato kun samu nasara a aikace-aikacen da kuke ƙoƙarin yi na kawo ci gaba a wannan jihar taku? Alhamdulillah, na farko za mu roƙi a taya mu da addu'a, kuma mutane su yi la'akari da halin da muka samu ƙasar nan a ciki da halin da muka samu jihohin nan a ciki. Ba zai yiwu a ce an yi shekara aru-aru ana gabas ba ka zo ka gane ba gabas ya kamata ka yi ba, yamma ya kamata ka yi. Kaga sai ma ka tsaya tukunna, sannan ka juya ka dawo inda ka taso, sannan ka cimma inda kake so ka tafi. To wannan abin da dole ne mutane su yi haƙuri, dole ne a ba gwamnati lokaci a taya ta da addu'a. Akwai abubuwan yi, kuma alhamdulillah cikin ikonsa mun zo cikin wani halin tattalin arziki babu kuɗin, kuma kullum abin ƙara taɓarɓashewa yake yi. Wanda ma Allah ya sa gwamnatin ta zo ta tattoshe wasu wurare wanda da ake samu kuɗin na fita, da watakila labarin masu ya fi haka muni. So da muna buƙatar addu'a, Allah kada ya bamu da dabaranmu, Allah ya taimake mu, kuma Allah ya bamu damar wato sauke nauyin da jama'a suka ɗora mana. To jama'a masu kallon mu, da haka kuma muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa tamu da mai girma mataimakin gwamnan jihar Jigawa wanda ya kawo ziyarar aiki nan ƙasar Sin wato China. Muna kuma roƙon Allah ya mai da mai girma mataimakin gwamna gida lafiya. Mun kuma gode da ka samu damar halartar wannan fili namu da kuma lokacin da ka bayar domin tattaunawa tare da kai. Muna kuma roƙon Allah ya mai da kai gida lafiya, Allah kuma ya taimaki gwamnatin Najeriya baki ɗaya. To jama'a, duka haka shirin namu ya zo ƙarshe. Kada a manta za a iya kasancewa tare da mu a koda yaushe a shafin na sadar da zumuntar Facebook na Daɗin Kowa Star Times. A halin yanzu kuma nake cewa mu huta lafiya sai wani lokaci idan Allah ya kai mu.